dan sawa ba ka hawa sai da mareci kasuwa argungu. nisa ba ka hawa da marici A to saboda haka dai ni dokan mu kai na ban hawa sai mareci yayi. a da sahiha A'a da sahiban ko zuwa mahauta ina wurin larurori na sai mareci in ta in na ji hawa. ana nema wani lakani da cewa da Buhari ya mutu Gare in mutu wallah. nisa aka yi ma wannan lakani To gaskiya na hisson Buhari da duk wanda an Najeriya ga shugabancin kasar ga. yanzu ka yi son Buhari kai ka mutu da Buhari ya mutu Wallahi da Buhari shi mutu gare in mutu wanga kanni da muke ciki gare in mutu wallahi. gara ka mutu Wallahi gare in mutu da ba Buhari shi wasu mutu. cewa suka yi wasu son Buhari A to su waɗanda ba su son Buhari ba muna haka Allah na ba su son ci gaban Najeriya. to jihar Kebbi ha Jihar Kebbi sai Ciroma. ciro mu ha Sai Ciroma. to Atiku ha A Atiku ba mu son Atiku gaskiya. Me muka da Atiku? ni Atiku yana Atiku ba gudu shugaban kasa ya kawo kuɗi a ba manoma ya ƙi ba su wa. ya ƙi bai ha Ya ƙi bai yi daga mai 250 Buhari ya ce a bai. Ya kama ba da 50,000 dubu wani a bashi injin wani a bashi taki buhu biyu shikenan an gama da shi. Don haka ba mu so ne maci amana na mu ba mu so ne. yanzu da Buhari ya mutu kai Wallahi gara in mutu. ka yi son ka mutu da Wallahi na so in mutu da Buhari ya mutu yanzu. Mutuwa ha ba. Wallahi mutuwa bayan lahira akwai wani gari. Allah ya samu dace Amin don alfarman manzon Allah.